farko dai ta ce ta zo daga Jerusalem, ni kuma na ce na yi karatu a alƙalam. Muna cikin labari sai na ji an ce salam, da na buɗe kofa sai na ga diesel da galan. Wai ya biyo ya ban caja na, da na manta a gidansu da agogo na. Ya ce wace ce nan kaman nana, ita ta taɓa ware min da sadaki na. Kasan na taɓa gaya maka zan yi aure, lokacin da na rame kaman a hure. Na haɗa lefe da sadaki na kai a tare, da na je gidan aka ce sun ware. Sai ya ce sannun ki lashe moni, na ce dakata na san is not funny. Ta ce mun tana da iPhone ba na ganta da Johnny, amma yanzu please ki yi mana bayani. Sai ta ce a'a kai to gaskiya diesel baka kyauta ba, ki rantse da Allah. Kai to gaskiya wannan abun dariya ne ma. Ha ba diesel, ashe laifinka ne. To Allah sarki. To ki hakuri yanzu ni na san